Na rantsi yan nan ko ni ko shi darajar manzon Allah yana. Ai oga da kawai ka ban mu da shi. Ko ni ko shi. Idan gutsun uwar ka waye ne kama. Ka kama kai. Ni ne an gaya maka mu ayu kai waye da Allah. Ni zaka cewa na an gaya maka Allah. Kai banni da shi. An ka gana tare da wannan kananin yara. Kalle ni amma baka san waye ne a gare. To kai waye da Allah. Ai waye da Allah. Yesu. Wallahi zan ba. What? Na rantsi da girman Allah ran bata. Ni za ka bata. Na rantsi da girman Allah ran bata. Kan wannan ka za ka bata ni. Kai sa'idan ka cikin na ma kamar sa'anka. Me irin ƴan mata hakan ne zaka ce sa irin ka cikin nan? Ƴan mata. Mata ne zaka yi musu kalaman irin wannan. Ba su kama da irin wanda zan maka ba. What? Ƙananan ƴan iska. Ku taba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka